Asai cincin. Asai cincin. Mai daɗi mai gardi cincin. Asai cincin. Baba garin nan fa ya ci wuta da mu samu wani mai tallan fa kawai kai da bayi dami. Rantsi maka da kanwar kakata labona da kuɗi tun sama tana Kan bura uba wani tun kamun saman ta kas din ba ni da kuɗi. wallahi Allah amma Allah ya kawo dai mai abin Allah ya kawo wani mai talla. Asai cincin. Ka bai cincin kawo nan yanzu muke zancen ka. Cincin. Asai cincin. Kawo cincin. Daɗi mai gardi cincin oga. Abokina. ka san me yanzu da Baba nawa cincin nan? Naira biyar ne cincin. Aba, ba da kanwa ne ko yaya? Kuwa. Rata ta ma kuwa. Wannan biyar ai na ka mun da kanwa ko yaya? Allah ka diga yau mana ka bari mana mu sa tukunna. Mutum na cincin din da garin sa ne da. Ai wannan da mace ce yau da ta gane ba ta da wayo. Tunda dan uwana ne sanda kalli da mu ci abin da Allah ya yi kawai. Kuke nufi ne? Abokina na gari da mu ci 27. Kai haba abokina Yanzu dai ka bari ba. Yanzu ka bari. Mun je mun dawo baka yi rani ba. A nan da kasoyi nake. Ai in ji kuɗi shi na damu da shi ba ruwana da garin ku kai dan ina ne ban san wannan ba. Kaga ina da kanwa. Kana santa? Kai haɗin gida ba haɗi ba ne kawai ka so ta, kaga kai ka kawo mana cincin muna juyewa. Ina da alhazawa waɗanda suke juye min cincin ɗina. Yau ɗin ne ya yi makarar fitowa sai na ga in zaman jiransa kuma na fito ɗan tallatar da abin da aka samu kawai. Zai ake ciki ne. Dallaware kawai. Ko? Sai gidan ma da ya waye. Baba wannan me yake nufi ne? Ku tsaya mana da kun gane cewa ni din wadan iska ne ni za ku ba rukanci da ku tsaya mun ku ga yadda zan muku